to inda wato gizo yake saka kamar yadda ake abin nan din shine yanayin waye zai iya karbar su. Misali in ka zauna a waɗansu kasashen turai din akwai yanci, mace za ta faɗi abin da take so, yaro zai faɗi abin da yake so ga iyayensa, zai zamanto an ce kaza ya ce a ni ina ganin ba kaza bane. Kuma wannan haka suka taso, haka al'adar take, haka dokokin kasar suke. To su kuma anan wataƙila miji in ya ce kaza kamar nau'i ne na umarni, to ita kuma za ta iya cewa a sam ba shi bane ra'ayinta ko ba za ta yi ba. To ba za ta yi ba. To kaga wannan rashin yi sai mutum sai ga kamar rashin tarena shi ne kwaye, wanda kuma kawai yanayin ita al'adar ta ne. Akwai ɗaya daga cikin wanda na sani bayan ita matar ta zauna a waje ta dawo, idan yi magana ya ci sai ce ya too silly. Ma'ana da silly ita tana ganin ba wani abu bane, kamar wannan abin da ka faɗa kamar wato wani abu ne kamar na ban dariya kowa, shi kuma sai rinka gani ya za ki rinka ce min silly, ni ne silly din a matsayina na mijinki ni da nake gaba da ke, ki kaddara nake kimanta ita kuma tana ganin ba komai bane, ba komai bane a cikin waɗannan, kuma a can din ba komai bane, kawai yanayi ne na zamantakewa ka gaya wa mutum wani abu haka shikenan, wataƙila ma a yi dariya a yi wasa a wuce. To kaga wannan nan banda misali al'adun cewa wataƙila ba komai za ta yi ba, kai kuma nan wataƙila ka saba har ruwan wanka har waye sai an kawo maka, ita kuma tana ganin cewa kai ma ba za ka iya yin komai, ita ma ta yi nata. Wannan ke abu na uku. Misali yanayin fita da dawowa, ida ta taso a yanayin haka. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.